So kamar yadda wofan ta tai motivating din mu akan harkar noma mu kanmu take kiran mu training kala-kala akalla anan garin akalla sama da mutum 1600 wofan ta fas training ta training din sa akan yadda su harkar noma a garin kuma tofa ga sai yanzu wannan mutane da muka yi na garin master ka da muka yi program na muka program a master ka foundation akalla youth wanda aka bari aka training akan noma kuma su ma su suka training a kasa tsakanin tofa da sauran gurare ba mu san iyar da mutum da aka domin in kai mutum da training kuma zai akalla da mutum sama da mutum 100 training a garin sa kinga ba mu dama ce sai godiya kuma training din nan ya ba mu dama yanzu in kika je gonakai kike ga yadda aka masara a tofa ni wallahi akalla zan je kira 36 a duniya amma wallahi ban taba ganin masara a tofa kamar wannan karam ba sakamakon an yi training din matasa yadda su noma kuma sannan an dau input an ba su je su aiki wato abun da muke da wannan sai dai mu ce mun gode ku ai babban shawara nan ba su ai su da suka yi idan su ma wannan karam misali yanzu muna kakana kai wajen harkar noma an baka tallafi kaje kai noma su sun gani idan sun gani idan su kai ka samu so haka in ka mutum yaro kace je noma ba ai ba zaki ba to da kansa ya gani ya ga kai ka samu dan ina expecting ban nan samu kudi sama da 2 million akan noma kuma wannan ya fara sanadiyar tallafin da muka samu na wofa wanda muka kuma akan lokaci muka je muka suka ba mu kuma muka je muka immediately ba mu muka je muka amma a gona so ga duk wani youth ya gane muka so ga the following yanzu nasi in kace da shi kaza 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 dole ya dauki hawar yadda zai da yi mai yi mai sama nasara